kai ni makalata da kai duk inda muka je taba waya kullum taba waya kullum idan kana kan waya aboki na taba waya yana da amfani yanzu ka duba wani abin a kashin ba ka gani ba larabe nake daga shanki style kala yake ba kala yake to dan gwari ma mai shayi da kake ganin shi ne sai maka daga shayi ta kai kala 100 sai ya maka dagawa ta sama da 100 Allah kala dari biyu ma yi ci yanzu wannan farin gado ne ba shi wannan da dan haye ne haye ba baban haye ina zan gana shi da wayannan yan gado sun gada haye wannan baban haye ne ba ni ne ba ko haye ni ne ba ko haye Allah zaka ci mamaki yau Allah zaka sha mamaka bari wasa ne to bismillah dan gwari kai mana magana gwada mishi yadda kake daga shayi ya gani banza to Allah zaka sha mamaki daga mishi yadda kake daga shayi ya gani ci mamaki Goma! Dakata dan gwari. Yi mashi dagawan bayan nan ya gani. Gwada musu ya gani. Dan gwari. Allah wallahi